Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau dinnan za ku ji babban dalilin da ya sa Murja Ibrahim Kunya, wato wannan shahararriyar jarumar TikTok din Murja Ibrahim Kunya, ta tonawa Nasiru Yusuf Gawuna asiri, wanda tona asirin ya kai ga cewa mutane al'ummar jihar Kano suna ta Allah wadi da faruwar wannan abu, domin a yanzu dukkanin wasu shafuka na kafafen sada zumunta, haka zalika dukkanin wani ilahirin dan jihar Kano, musamman ma 'yan karkashin jam'iyyar APC, suna mutukar jin kunyar yada wannan labari, haka zalika suna mutukar jin kunyar faɗa wannan labari ma a tsakaninsu, domin maganganun sun kai ga cewa a yanzu babu abin da ake cewa sai illa gawuna gawuna gawuna, inda wasu ma suka mayar da lakabin na cewa gawuna is coming. Murja Ibrahim Kunya dai ta ɓaro babban aiki, wanda aikin ya kai ga cewa ana fata ta tofa albarkacin baki akan hakan. Idan kuwa muka ce za mu garzaya bangaren kalaman injiniya Abba Kabir Yusuf, injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi kalamai wanda kalaman nashi sun yi matukar daga hankalin dukkanin wani ilahin dan jihar Kano, musamman ma 'yan kafafen sada zumunta irin su Murja Ibrahim Kunya, inda mutane da yawa sun yi matukar mamaki da kuma jin wannan kalamai na Abba Kabir Yusuf. Faruwa hakan ke da wuya sai gashi wannan babban sheshin malamin nan Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya yi kalamai masu kaushi kan cewa ya kamata a ce Abba Kabir Yusuf ya baiwa Murja Ibrahim Kunya kyakkyawar damar da za ta fito ta taka rawar gani wajen ganin cewa ta yada tarbiyya makamanciyar abin da take yi a faɗin jihar Kano, inda wannan kalamai na Sheikh Ibrahim Khalil babu abin da yi sai wato kona rayukan al'ummar jihar Kano, inda wasu da yawa sun ce ta yaya ma hakan ya faru, ko kuma ta yaya hakan ma zai faru, sannan wannan dalili ne yasa shi kansa wannan babban sheshin malami ya fito yake wannan magana. Sai dai yan jam'iyyar hamayya da yawa sun fara cewa wato akwai lauje cikin nadi, ma'ana dai akwai magana cikin magana, ma'ana yayi wannan maganganu ne ba dan komai ba sai ne da cewa akwai wani kyakkyawan sirri da yake gudana tsakaninsa da shi da Murja Ibrahim Kunya, duk da dai wannan sirri ba a binciko shi ba kuma ba a san menene makasudinsa ba, amma mutane dai da yawa sun aiwata cewa, ko mu ce sun ambata cewa akwai wannan dalili. Idan kuwa muka ruga bangaren wasu lunzamai da suke ta gudana a cikin jihar Kano din, akwai maganganu da yawa waɗanda babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce maganganun suna da yawa, domin wannan tasha tamu tana matuƙar ɗaga hankalin dukkanin wani babban ɗan siyasa da yake faɗin Najeriya baki ɗaya, ba iya ɗan Najeriya ba, wato har iya dukkanin 'yan makwabtan Najeriya, domin wannan tasha tamu tana kawo dukkanin wasu sirrika da suka shafi bangaren 'yan siyasa Najeriya baki ɗaya, tun daga kan manyan 'yan siyasa har zuwa ƙananu, ma'ana tun daga kan kansiloli har zuwa shugabannin ƙasa. Idan muka yi la'akari da yanayin kalaman da ita kanta Murja Ibrahim Kunya ta yi wajen ganin cewa ta kwaye wa wannan babban ɗan siyasa baya, wanda aka fi sani da Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar gwamnan jihar Kano mai faɗuwa, wanda mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki da wannan kalamai na Murja Ibrahim Kunya. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan dukkan wani ɗan siyasar Najeriya baki ɗaya.